Assalamu alaikum masu sauraro. A yau masu sauraro, ina so in gaya muku kan cewa akwai wasu chemicals sinadarai kenan wanda sukan saka jinwa. Akwai kuma sinadaran da suke saka ji ka koshi. Akwai sinadaran ma da suke sawa ka ji baka jin test na abinci. So, a yau zan yi magana kan sinadari daya wanda yake sa mutum ya ji jinwa. Wato kan insulin. Insulin jikin mutum na iya producing shi naturally kuma ana synthesizing din shi a lab. Ga marasa lafiyar diabetes yawanci akan ba su wannan sinadarin don taimaka masu wurin ɗaukar sukarin da ke jikin jininsu zuwa ga jijiyoyi wato kan tissue da muscles don samun ƙarfin yin abubuwa yau da gobe rayuwarsu. So wannan insulin din kamar yadda na ce yana sa mutum ya jinwa. Nan nake so in ba ku wata bayani yadda za ku fahimci wani abu nan. A lokacin da ka ci abinci mai ɗauke da carbohydrates, so wannan sugar da ka ci zai sa automatically jikinka pancreas ya release wannan insulin din dan ɗaukar sugar nan zuwa ga gaɓoɓin jikinka kamar yadda na faɗa da muscles ɗinka. So a lokacin da ka ci abinci mai sugar sosai kuma a ce muscles ɗinka sun cika sun gama ɗauka wanda zai ishe su. So wannan sugar da zai ci gaba da zama a jikinka zai sa jikinka ya ci gaba da producing ɗin wannan insulin ɗin kuma zai sa ka jinwa. Zai sa ka ci gaba da cin abinci in ka ga wani abu kana so ka ƙara ci. At the end wannan cycle ɗin zai ci gaba. A lokacin da insulin kuma ya yi yawa a jikinka, sana kiwon lafiya duk bincikensa ya nuna yawan insulin a cikin jini ya zama ya yi yawa yana iya jan matsala ga lafiyarka da wasu gaɓoɓin jikinka gabakiɗaya. Wannan shi ne shawarata. Insha Allahu masu sauraro, in na samu lokaci zani video kan insulin resistance, zani shiga muku bayani kan me ke jawo yawanci hakan na faruwa da illolin in jikinka ya zama insulin resistant. Nagode sosai.